Assalamu alaikum yan uwana musulmai maza da mata. Kamar yadda kuka sani, sunana Mujittafa Hassan Jibril, wanda aka fi sani da MJ Student. So ina mai farin cikin sanar da ku na buɗe YouTube channel ɗina mai suna MJ Student Official. Ga mai buƙatar waƙoƙina sabbi da waɗanda suka gabata, sai kai searching ɗin sunana Mujittafa MJ Student Official, kai subscribing, kai downloading ɗin duk waƙar da kake so, sannan kuma waɗanda zan saki nan gaba ma ka same su. Assalamu alaikum, nagode. Da batu na taho a gare ka a yau, Isa na ayage. Student ko sha'anin su ne ya saka ka a gange. Lamarin ƙauna sai Tabbas lamarin haƙuri, ƙauna sai haƙuri, lamarin so sai mai haƙuri. labarin wata yarinya zana baka idan har ka shirya. Isa na ayage, shawara nake nema a gare ka kai nazari. Je kwana ce student na so